mai farin shiri alkhairin gida na jume kai ta kyautuka ka kore guda na jume da ka kore ce man ka muke fada na jume na juma dan lawan dan gadon gida na jume kayi garkiya kowa ke fada na jume tance su ba musamman su ga jagada na jume ko wanzu aburo ya ce kula ya yi shimfiɗa na jume mutum za mu ce da shi kula kare gida na jume shi dai mai abin faɗe da baya faɗa na jume kuma na rawar mu ne ta dalilin gida na jume mai gida na jumalawan garkuwa na jumalawa na kai da dai talaka kuna shakuwa na jumalawa mun ga ayyukanka suna yaduwa na jumalawa daukacin mutanka muna moruwa na jumalawa da gaske martabar ka tana karuwa na jumalawa mun yi marhaban da zuwan shamuwa na jumalawa mutan bakwai tana tafiya garuwa na jumalawa da batanka al'ummar ka bake zuwa tantance su dan lawan tantance su sai na jume sassaita su dan lawan sassaita su sai na jume daidaita su dan lawan daidaita su